Assalamu alaikum. A yau bidiyon mu za mu yi magana ne akan sunayen iska na 2160 da kuma amfanin su. Da fari dai shi wannan IC da kuke gani, shi wannan babban shine power IC na 2160. Shi wannan mai ash color din nan ko kuma in ce gold color, shi wannan sunan shi crystal. Wannan shine power IC wannan da nake tabawa yanzu. Shi kuma wannan shine network IC na 2160. Idan waya tana da an kunna ta sai ta daɗe tana searching na network ko kuma koda ya ɗauka sai nuno no service, to wannan IC shine za ku canza. Shi kuma wannan da kuke gani, wannan shine idan wayan tana no emergency. Idan kuka canza wannan insha Allahu wayan za ta kawo da network. To wannan shine sunayen na iska na 2160. Duk sanda aka zo da waya ba ta kawowa, to ku canza wannan IC insha Allahu wayan za ta kawo.